Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da wannan lokaci. To kamar yadda kuke ganin lambobin nan suna harba, muna tafiya ne suke motsawa, sannan kuma wannan step din ƙarshe za a yi mana converting din sai koma sweet coin. So kuma yanzu haka an yi listing din sa exchanges da yawa, kimanin wajen guda 6 zuwa 7. To kusance tare da mu domin samun cikakken bayani akan sa. To kamar yadda kuke gani a nan wajen, wannan shine adadin step din da muka yi a yau. Kamar yadda kuke gani, idan sabon account ne ba za a ga zero, saboda haka wannan shine step din da muka yi, sannan kuma wannan shine balance din mu na shi wannan sweet coin din. Saboda haka nan kuma wallet din mu ne, gashi nan wallet din mu ce nan, sannan kuma baya ga haka nan ga invitation code idan za ka gayyaci mutum. Sannan kuma nan ga akwai wani setting da za ka iya shiga ka karasa, wanda yake hana su dinga wannan din step din ya zama na cewa da kake yi suna, akwai a setting din wayar mutum zai ga akwai wani wajen da yake restriction din location da shauransu, yadda application din idan bai samu dama sosai ba zai samu ya dinga irga step ɗinka yadda ya kamata ba, kuma wannan zai dakile samun sweet coin ɗinka yadda ya kamata. Sannan kuma baya ga haka nan wajen da kuke gani daily 2s boost din nan, shine ma'ana za ka saka duk lokacin da kafi zirga-zirga, lokacin da yake zama na cewa ba a zaune kake ba. Kun san kowane mutum akwai lokacin da zai ga a rana, akwai lokacin da yake zirga-zirga zai ga yana kan hanya kowane lokaci, kusan a wannan daidai wannan lokacin. To saboda haka za ka iya zuwa ka zaɓa, sai ka idan ka shiga nan ka taɓa, to zai nuno maka sai ka yi active, sai ka taɓa start ɗin nan. Da zarar ka taɓa start ɗin nan a daidai wannan lokacin, to zai zama cewa duk wannan lokacin duk sanda kake tafiya za a ninka maka wannan tafiyar da kake yi. To wannan shine gashi nan kun ga wanda aka yi amfani da shi, an yi mutum 119 aka yi, su ne suka yi joining din wannan daily 2s boost din nan. Sannan kuma baya ga haka idan muka yi back, kamar yadda kuke gani nan wajen reward ne, gashi nan kamar yadda kuke gani nan reward ne, nan maka nan maka, kuma nan ma shine idan ka taba nan wajen za su sa maka ad, za ka dan kalla, da zarar ka gama kalla za su baka wannan sweet din. To yanzu mun gama kallon wannan ad din kamar yadda kuke gani, idan ka gama kalla kun gani yanzu sun ba mu 0.6 sun sa mana shi a wallet din mu. Nan ma kuma gashi wani ad din wanda za ka iya ƙara kalla, gashi nan. So shi ma wannan ad din gashi nan mun gama kalla, za ka zo ka yi cancel. To shi ma kun gani nan wajen daga 0 kun ga sun ba mu duk abin da ya zama na cewa daga kan 0.1 zuwa har guda 100 za su iya baka. Za ka ga yana jujjuya in ka gama kallon ad din. So sai kuma ad na uku wanda kullum suna saka guda 3 ne. Kun gani tun daga gashi nan ma sun faɗa daga 0.1 zuwa 1000 sweet coin duk za ka iya samu a kallon ad din nan. To bari mu yi claim din na uku. So shi ma wannan ad din ma gama kallon sai ka taɓa wajen cancel din nan ka cancel. So kun gani gashi nan daga, bari mu ga abu ne za su bamu. Gashi nan yana ta jujjuyawa. To kun ga guda ɗaya suka bamu, gashi nan kun ga kenan in muka hada da 0.9 kun ga sun bamu 2.5 kenan, sun yi mana added ɗinsa akan wallet ɗinmu. Saboda haka yanzu idan muka shiga wallet ɗinmu za mu gan shi. Yanzu idan kana so ka shiga wallet bayan ka yi downloading ɗinta, za ka taɓa nan wajen open wallet. So gashi nan mu da yake muna da wallet ɗin, gashi nan kun ganta. So a nan wajen za su dinga ajiye maka dukkanin abin da ka samu. Da zarar ka yi yanayin step ɗin da kai a yanzu, idan ka yi step guda 1028, to za su yi ma mintin ɗin 1 sweet coin. Step 1023 za su yi ma mintin ɗin 1 sweet coin. Sannan kuma nan gaba step ɗin da za ka yi sai ya fi 1000, sannan su yi ma mintin ɗin guda ɗaya. Kamar yadda kuke gani gashi nan daga 2022 zuwa 2025, nan gaba da zuwa 2025 sai ka yi adadin step 7300 sannan su yi ma mintin ɗin guda ɗaya, wanda hakan zai zama abu mai wuya gaskiya. So kun ga kenan gara tun yanzu mutum ya samu ya yi kokari ya buɗe wannan application ɗin. Kuma shi ba wani abu za ka dinga yi ba, kawai in ka buɗe so ɗaya a rana shi kenan, baka da buƙatar ka ƙara buɗewa. Za ka yi ta tafiya suna ƙara ma
suna auna wannan step din naka kamar yadda kuke gani gashi nan a nan wajen. Sannan kuma nan idan ka shiga insight din nan gashi nan a nan gurin kun ga wannan step history din mu ne gashi nan tun daga September 15, 16, 17, 18, 19 sai kuma jiya sai kuma gashi yau. Kun ga ya danganta da yanayin zirga-zirgar mutum. Kun ga na fara da 7,000 na zo har 10,000 sannan kuma jiya ban yi zirga-zirga mai yawa ba sai ya zama na cewa step ɗina 8,000 ne. To amma yanzu gashi yau tun da wuri gashi na haɗa step 4,631. So wa'annan su ne za a dinga yi maka mintin ɗinsu duk guda 1,000 idan kai za a dinga yi maka mintin ɗinsa ana sauke maka shi. Kun gani balance ɗin yanzu nan ya dawo 16.45 wanda da yana 13 point something a nan wajen. So haka za ka je ka dinga yi sannan kuma ka tabbatar nan wajen ka saita shi duk wani abu da zai hana a dinga ganin step ɗinka ka yi ƙoƙari ya zama da cewa ka yi ƙoƙari ka saita shi. Gashi nan za su gaya maka inda za ka je ka buɗe da inda za ka je ka rufe. So wannan shine yadda za ka je yadda za ka yi shi wannan token yake. Kuma baya ga haka nan wanda suka yi mana adin akan wallet ne. Sannan kuma bari mu je mu nuna muku cewa inda za ku je ku ga wannan token din a cikin kasuwanni da yawa, domin akalla za a yi listing ɗinsa a kasuwanni guda 5 a cikin wannan ɗan lokacin. Bari mu je mu nuna muku shi a cikin KuCoin da kuma farashin da yake da shi. So nan wajen kamar yadda kuke gani kasuwa ce KuCoin ce, kowa ya san KuCoin har P2P ana yi, duk wanda yake harkar crypto ya san ta. To bari mu yi muku searching din Sweetcoin din anan. Kun gani gashi nan ma daga sama ba sai mun yi searching ɗinsa ba. Idan ka shiga kun gani yanzu gashi nan yana kan farashin naira 20.8. kun gani abinda kuma bai fi sati ɗaya ba ma aka sa shi gaba ɗaya naira 20.8. haka ma kun ga yana +1. kun ga kenan nan gaba wannan coin din gaskiya zai yi daraja, saboda wannan step din da suke karawa duk shekara ko kuma duk wata akalla suna kara kullum. Yanayin step din da zaka yi a baka yana ƙara yawa sannan ka samu guda ɗaya. kun ga kenan wannan zai ƙara masa matuƙar daraja. saboda haka lalle mutum ya yi ƙoƙari ya je ya fara mining ɗin. sannan kuma za mu ajiye muku link ɗin da za ku je ku fara ku yi rijista a cikin wannan application. sannan kuma za ku iya zuwa cikin Play Store ma ku ɗauko kai tsaye ku ɗauko shi ita wannan wallet ɗin, domin ya zama na cewa a dinga sauke muku dukkanin Sweetcoin ɗin da kuka kalla a cikin ad da kuma wanda kuka yi mintin ɗinsa zuwa cikin wallet ɗinku. Kar ku manta dai da Allah ku danna mana subscribing kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode da yadda kuke kasancewa tare da mu. sannan kuma nan wajen premium ne, idan zaka iya shiga zaka iya deposit, sannan su kuma su ƙara maka su ninka maka step ɗinka. duk step ɗin da kai a rana sai su ninka maka shi sau 2. kun gani gashi nan a shekara ɗaya zaka iya ba su naira 4,900 su kuma su ninka maka shi times 2 kamar yadda kuke gani a nan wajen. sannan kuma gashi nan ma dai duk wasu garaɓasa ce gashi nan wanda yake premium zai iya samu. wannan shine takaitaccen bayani akan Sweetcoin da kuma wallet din Sweetcoin. sannan kuma gaskiya idan baka fara ba ka yi kokari ka fara, domin zai bada kuɗi da yawa sosai nan gaba. mun gode da irin kasancewa da kuka yi tare da mu, sai anjima.